ka taimaka min yunwa nake ji. Kwana biyu ban ci to ba yau ko wani dan kuɗi ka ban idan sai a ci ci. Wai yanzu kana nufin skulkulelen ganjememen rugurgujejen kafcecen gardi da kai wai kai ne zaka zo ka tambaye ni abu dauki kudi in baka saboda ni da kiki ne ba san me nake ba ka dube ka ba duk abin da zan yi zaka yi wanda ma ba zan yi ba zaka yi wai ka zo kana roko wai in dauki kudi in baka ka zo banda malalaci ci ma zo ne ka zo ka tsaya roƙo in ba ci ma zo ne ba waye ne zo ya yana roƙon wani wannan yan iskan anguwa duk barayi duka mutum ya wuce yana ku tsallaka gidansu ba shi bane aikin ku zaka zo to kai ya ka dubi ido na kyau na bi karfin wallahi ka zo ka mun irin wannan wallahi ina ne ban ci abinci ba ka mutu banza wa malalaci ci ma zo ne ga kuɗi ba za a bada ba kuɗaɗe ne ga sunan ga kuɗaɗe ne wayannan ba za a bada ba malalaci ku je ku yi aiki da karfin ku an kai banda sata ba abin da kuka yi kai ni na ga lai ne je na dawo ma na sake kallon ka wannan wajen sai na je na yi report na ka police station barayin anguwa barayin kaji akuyoyi duk ku ne ga kudi nan ba za a baka ba Ya kudi abinci ne ban je ba yunwa nake ji dan Allah ka ku ka mutu in ka mutu akwai almajirai suna binne mutane za mu kai ka su je su binne gaba shi dan Allah taimaka min zaki kudi gashi nan ba zan bada ba ga kudi kana kallo ba zan bada ba kudi gashi nan ba zan bada ba hada wani laki dama irin wannan yake ko za ka dan samu abinci dama irin wannan kake ko za ka dan samu abinci amma ka zo ne maulan banza maulan wani shege kanun barayi mene wai ni kana bina ne ba ko na wanda ke kokarin yi mun ba me kai ban da mace ce haka za ka kare ya da Allah malam wannan kudin da na kalli kana lissafa nan yanzu na wuce da su a aljihu lokacin da kana mun magana ina sauri din nan shine yanzu na kalli kana lissafa wallahi na wani gashi wallahi kwandala babu sun zibi wallahi ka gani wallahi yanzu kudin da na kalle ke nan kana sa aljihu nan nawa ne kuma ka kai kadai na bari a layin nan shine me kudi na ne kudin da ka sa aljihun nan ba za a bayar kai na sa ma rosu ina ba da yanzu fa na wuce ba na kai kadai ne a layin nan ba za ba kudin da na kalle balan ya zaka kudi na ne ba yanzu fa na kalla kana sawa aljihu ba zan bayar ba in ka wuce layin nan na da na gudu kai gaba kaɗan za ka ga police station ka kai rahoto yanzu ba za ka bani ba zan kai na ci uwarka ni da kudi na ba za a bayar ba